To fa tura ta kai bango har sai da ta sa Fatima Ali Nuhu ta magantu akan labarin da ake yadawa tsakaninta da Hamisu Breaker da bakinta a shafinta na Instagram. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da Fatima Ali Nuhu ta faɗa akan wannan soyayya tata tsakaninta da Hamisu Breaker. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Idan ba ku manta ba dai masu sauraron mu a 'yan kwanakin nan wasu shafuka musamman a dandalin YouTube suke ta wallafa labarai mabambanta da ke nuna cewa mawaƙi Hamisu Breaker na neman 'yar gidan Sarki Ali Nuhu da aure, wanda wasu har hotunan akwatuna suke nunawa da wasu da masu cewa an tsaida ranar biki a tsakanin Hamisu Breaker da 'yar gidan Ali Nuhu. Daga nan kuma sai masu cewa ai ya siya mata dan kareriyar mota, da kuma dai wasu suna cewa ya siya mata iPhone 11 Pro Max. Zantuttuka dai mabambanta kala-kala suka yi ta fitowa akan wannan lamari na Hamisu Breaker da kuma 'yar gidan Ali Nuhu. Yayin da tura ta kai bango shi kansa Ali Nuhu gani ana yaɗa wannan labari, haka shi kansa Hamisu Breaker da kuma ita Fatima Ali Nuhu, inda Fatima Ali Nuhu ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram kamar yadda za mu kawo muku shi. Kamar yadda kuke gani haka za ku ga wannan shafi ne na Instagram ɗin Fatima Ali Nuhu kamar yadda kuka ga an sa a sama, inda ta yi rubutun tun 12 ga watan Septemba na shekarar nan ta 2020. Rubutun ta yi shi da Turanci, za mu biya muku shi da Turancin sannan mu fassara muku shi. Kamar yadda kuka gani haka ta yi Assalamu alaikum. My attention has just been drawn to the rumors are going on. There's nothing between me and Hamisu Breaker. Stop spreading what you don't know, please. We don't share any relationship. Thank you. Fatima Ali Nuhu. Kamar yadda ta faɗa, Assalamu alaikum, an ɗauki hankalina ne akan wannan jita-jitan da ake ta yaɗawa. Babu komai a tsakanina da wannan mawaƙin Hamisu Breaker. Ku saurara, ku daina yaɗa abin da ba ku sani ba don Allah. Babu wata alaƙa tsakanina da shi mawaƙin Hamisu Breaker, inda ta ce thanks, wato na gode. Wannan batu da wannan 'yar gidan Ali Nuhu ta yi wato Fatima, babu shakka ta yi shi ne lokacin da ta ji wannan abu yana taba zuwa, yayin da wasu suke murna akan wannan abu, inda suke cewa babu shakka wannan aure da za su yi ya dace duba da babanta Sarki Ali Nuhu babba ne a Kannywood, kana shi ma Hamisu Breaker celebrity ne a cikin mawaka. Yanzu kusan babu mawakin da yake da suna kamar sa. Wannan lamari tunda aka fara yada shi kamar yadda muka gaya muku, Sarki Ali Nuhu shi kansa gani ana yada wannan labari, kuma hakan ba ta sa shi ya tofa albarkacin bakinsa ba akan wannan abu, kuma ba mu san menene ya sanya bai yi magana akan wannan abu ba domin ya nuna cewa ƙarya ne, duba da cewar ko da abin jita-jita ne shi ba zai sani ba sai daga baya. Haka zalika mawaƙi Hamisu Breaker shi kansa ya san ana yaɗa wannan labari, amma kuma bai fito ya yi magana akan wannan magana da ake yaɗawa ba, domin ya san cewar mutane ne kawai suka ƙirƙiri wannan labari. Shi ma ya san babu wani abu tsakaninsa da 'yar gidan Sarki Ali Nuhu wato Fatima Ali Nuhu. Sai dai ba mu sani ba, duba da ita Fatiman ta fito ta yi magana akan wannan abu, ko shi ma Hamisu Breaker zai fito ya sanar da mutane cewar wannan lamari ƙarya ne. Amma dai a takaice ma sauraron mu, wannan lamari dama kamar yadda muka kawo muku a bidiyon mu na baya, wannan labari da ake yadawa babu shakka ƙarya ne. Da can mun zaci mu ma gaskiya ne kamar yadda muka wallafa a wata ɗaya da ya wuce baya, amma yanzu gaskiya ta bayyana cewar wannan lamari da ake yadawa na
batun auren Hamisu Breaker da kuma Fatima ‘yar Ali Nuhu ƙarya ne, babu wata alaƙa tsakaninsu. Hasali ma kamar yadda kuka gani, Fatima Ali Nuhu ce ta fito ta yi bayani da kanta akan wannan lamari cewa ƙarya ne, babu gaskiya a cikinsa. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu labaran da bidiyoyi masu ƙayatarwa masu sauraron mu. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan batu da ake yadawa na Hamisu Breaker da 'yar gidan Ali Nuhu? Duk da cewa wasu suna ganin cewa sun dace, wasu kuma suna ganin cewa ba su dace ba. Shin me ra'ayinku a dangane da wannan abu? Mun gode bin sauraron wannan tasha tamu da kuke a koyaushe a kowace rana.